Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Chani, Baba Chani. Jama'a musulmai a sashi addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Malam ya karfin jiki? Jiki alhamdulillah bana. Masha Allah. Muna yi wa Allah godiya. Masha Allah. Ina samun sauki sosai, ina samun sauki. Wallahi. Malam jiya ɗaya ga wata ka kira ni na zo. Sannan kuma ka sake kira na yau 2 ga watan 9. To malam me ke gudana, akwai magana ne ko dai kawai dai so kake ka ganni a matsayina na kaninka abokinka ko dai akwai wani abu a ƙasa? Ba na yan ganin ka nake so sai in ba ganin ka nake so ba ga waya abu ne na farin ciki. Gaskiya ne. Wanda kuma duk duniya. Masha Allah. Duk duniya mutane sun san halin da nake ciki. Gaskiya ne. Yanzu dai ga gashi ina cikin asibitin Maiduguri ga na akan gado kuma a kwance. Kwarai kuwa. In ga bidiyo na sati 3 da ya wuce zuwa wata ɗaya za ka ga na canja a rame. Gaskiya ne. To gaskiya ina samun sauki, allurai masu tsada da ake mun. Alhamdulillah. Ina samun tallafi kuma jama'a sun yi kokari. Alhamdulillah. To abin da yasa na matsa ka zo. Na'am. Yau 2 ga watan 9. Kwarai da gaske. Shekara ta 2025. Haka. To wannan bidiyo da nake yanzu muke hira da kai. Wannan kwarai. Bidiyo ne da nake so duniya ta sani. Alhamdulillah. Al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su sani. Muna can arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abin zai baka mamaki fa kwarai bana. In na faɗi maganar. To kuma 'yan kallo masu sauraro na ina roƙonku na faɗin duniya. Shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, General Abdulrahman Chani, Baba Chani. Jama'a musulmai a sashi addu'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Kuɗi yasa aka kira ni jiya a waya. Shugaban ƙasa fa. Bayan fita ta kenan. Bayan ka fita sai aka kira ni a waya. Masha Allah. Malam na ta'ala rike ga mai gida zai maka magana. Wallahi shugaban ƙasa na Nijar. Shugaban ƙasar Nijar. Wallahi yace ina tausaya maka, ina maka addu'a Allah ta shi kafaɗinka. Alhamdulillah. Yace turo account. Na tura account. Very good. Shugaban ƙasar Nijar. Wallahi kuɗin da shugaban ƙasar Nijar ya turo min. Alhamdulillah. Wallahi dan ina tsoro ne ma kar a biyo ni asibitin wani ya murɗe ni. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ko a je mun aika kaga halin nan ke ciki. Wallahi tallahi. To shugaban ƙasar Nijar jama'a. Masha Allah. Shugaban ƙasar Nijar General Abdulrahman Chani. Tsakanina da shi akwai ƙauna. Kuma ya nuna min matsayin ni ɗansa ne. Alhamdulillah. Ya nuna min matsayin ni ɗansa ne saboda ni Allah ya ɗora min ƙaunar Nijar. Saboda duk sanda na je wasa Nijar ba a bari na da yunwa ko ishirwa. Wallahi hotel sai wanda nake so. Abinci, malaman Nijar, talakawan Nijar, jami'an tsaron Nijar, samarin Nijar, wallahi ba wanda baya ƙaunata. Shi yasa nake gaya wa mutanen mu 'yan Najeriya, Nijar uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Yanzu yau gashi gwamnatin tarayya bata tallafa min ba, akwai masu jinya iri na. Ba wai su ma ba sa buƙatar taimako ba, ba a musu ba a min ba. Gwamnatin jiha ta ɗauki nauyi na Yobe, ta bani ina tangal-tangal. To Allah cikin ikonsa, ai shi Allah fa ayyar liba ya ridu ne. Duk lokacin da ka gaya Allah bukatan ka jira. To shugaban ƙasar Nijar jama'a a sa shi addu'a ba na abin da General Abdulrahman Chani ya mun. Wallahi tallahi ne ban san da me zan musulta ba. Alhamdulillah. An bani kuɗi sun shiga account ɗina. Very good. Ina masa godiya kuma jama'a kar ku gaggawa. Very good. Wallahi nan da kwana kaɗan za ku je yawan kuɗin. Alhamdulillah. Za ku ji saboda har yanzu ina fama da ƙiyayya ta wani ɓangare. Gaskiya ne. Wani ma kan na faɗa ya ce kaza ko ce ƙarya ne to kuɗi suna nan. Iya allurar da za a mun ya ce na ci gaba da yi na sai kayan abinci. Sarki. To saboda haka jama'a ka yi addu'a Allah haɗa ka da masoyinka. Gaskiya ne. Jama'an Nijar ga saƙon godiya da shugaban ƙasar ku ya min. Jama'an Nijar ga saƙon godiya ta musamman ni malam na ta'ala. Ina fama da larurar jinya mai ƙaramin ƙarfi ne. Ina tabara a media. Ina tabara a turo kaza. To General Abdulrahman Chani ya ɗauki nauyin gaba ɗaya.
alhamdulillah gaba ɗaya ya ɗauki nauyin alluran da nake yi, masha Allah ya ɗau nauyi gaba ɗaya, masha Allah kuma yana mun fatan alkhairi. masha Allah 'Yan Nijar ina muku godiya a sashi a cikin addu'a. masha Allah General Abdulrahman Chani, Masha wannan saƙon godiya ne daga ni Malam na ta'ala Chani. to malam da farko gaskiya ba zan ɓoye ma ba, na yi farin ciki saboda a duniya yanzu farin ciki na ga malam an ɗaunoyi wannan wahala da kake sha. Wannan shugaban ƙasa Allah ya saka mar, kuma sai faduwa ta zo daidai da zama ni ma masoyin Chani ne na gani kashe ni. Ni na sani. Saboda al'ummar Nijar da suke kira na a waya akan bidiyoyi da nake yi na Chani, wallahi suna kai wani ma ya ce min duk lokacin da na tashi zuwa Nijar dan Allah dan Annabi na faɗa mar. To kaga ai wato malam kai Allah ya karɓi addu'a fa. Inna lillahi wa ai wallahi ba na ka shirya sai ka gaisa da Baba Chani. to shi idan ba mutuwa ne ba na'am ba na in dai wannan jinya ta ba ta ajali ba ne, na'am in Allah ya tashe ni wallahi sai ka yi hannu da Baba Chani. ni ne Wallahi saboda ni ina gaya maka. gaskiya Amma shi Chani ka san ma sunan bidiyon ne? Wannan sunan bidiyon na fa ƙarshen bara ya ƙare. kan Ƙarshen bara. Jama'a kuma ba na ce wai ba na son gudunmawa ba. yawwa Ba na ce ba na so ba, abin da aka min ina jaddada muku godiya, ina so ku fahimci magana ta. gaskiya ne Abin da shugaban ƙasar Nijar ya bani very good wallahi ya isa har na gama jinyata. dan halal ne kai Har wallahi na gama jinyata. wallahi Saboda haka sunan wannan bidiyo da ƙarshen bara ta ƙare. masha Allah Wanda kuma ya zo taimako dan Annabi Muhammadu sallallahu a shirye nake. Kofa Kuma na buɗe. ci arzikin Annabi Muhammadu, kuma Chani ya ce min ya bani a waya ya ce za ka ci arzikin manzon Allah. sallallahu alaihi wasallam Tsakaninmu da Nijar akwai ƙauna. magana ta kare malam Ai mu ba jahilai ba ne. wallahi Kar ka biyo mutane, rayuwa hakuri ake yi. shikenan malam Mu sa shi a addu'a, wanda kuma suke da ikon taimako mu samu su ma sa su addu'a. alhamdulillah Ai in mutum bai ma ba wani zai maka. wallahi Kana gani fa a gidana aka gini. wallahi Jiha ta ne ta ɗauki nauyi ta gagara. Wallahi ta gagara. An shiga tsakanina da mai mala. ka duba fa To sai ga ƙasar da ba ta ba ta ɗauki nauyin jinya. Me alhamdulillah ake nema a rayuwa? Wallahi, To shi kenan.